Ba baƙon abu bane tun farkon samuwar ɗan adam a wannan duniya cewa bokaye su ne mafi sharrin halittu da aka samu a wannan duniyar, waɗanda suke yada sharri suke yada ɓanna a tsakankanin al'umma. Kar ku manta nau'e-nau'en bokaye da muke magana a kansu a baya, har da wani boka da na baku labari wanda yake zubarwa da mata ciki ta hanyar yin rubutu akan azzakarinsa ya sadu da mace mai ciki, idan ya haka cikin zai zube. Ƙarshe ya yi wa wata budurwa hakan amma cikin bai zube ba, shine ta je ta yi rikotin ɗinsa, wanda hakan ya bayi ga kore shi daga cikin garin. Dama asalin mutumin Nijar ne ya zo Najeriya. A yi haƙuri mutanen Nijar, afwan. Ire-iren waɗannan masharrantan bokaye suna nan a cikin mutane, suna yawo da malin-malin ko da rawani ko da sunan 'yan baiwa. Abin takaici, abin ban haushi, mafi yawan mabiya bokayen za ka samu musulmai ne masu da'awar musulunci. Mamakin ka zai karu sosai idan aka ce ga wani mutum yana da ilimin addini amma shedan ya ruɗe shi yana zuwa wajen boka neman biyan wata bukata. Musamman mata su ne mafiya yawan mabiya boka. Ba mamaki yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa aka ce mata sun fi yawa a wuta kenan, saboda ba su ɗauki lamarin bokanci a matsayin wani abu mai muni ba. Ta ya za a yi wanda ya ɗauki bokanci a matsayin abu mai sauƙi zai shiga aljanna, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wanda ya je wajen boka ko malamin dabo ko ɗan duba ya gaskata abin da ke faɗi, babu ni babu shi. Ya kake gani ya kai ɗan adam? Ya kike gani ya ke ga falalliya? Ya kake gani ya kai ga falalle? Idan iyayenka suka ce ka je, babu mu babu kai, yaya kuma idan ubangijin da ya halicce ka, annabi Muhammad wanda kake neman cetonsa ranar gobe alkiyama, ya ce babu ni babu kai? Allah ya ce in kai sallah ba na so, in kai azumi ba na so, in ka roƙe ni ba zan amsa maka ba. Wannan shine ƙa'ida, shine hukuncin dukkan mutumin da yake zuwa wajen boka. Amma abin ban haushi, wasu kangararru daga cikin mutane saboda neman buƙatar duniya sukan kai kansu ɗin wajen boka. Garin biye-biyen bokaye, wannan baiwar Allah ta kai kanta ga mayanka mana, garin biye-biyenta ta kai jaririnta gurin da aka sa wuka aka yanka da sunan magani. Subhanallah, labarin yana da ɗaura kai, labarin yana da ban takaici. Ku kasance tare da ni domin jin yadda wannan al'amari ya kasance. Bari in haɗa ku da shugaban jami'an tsaro na jihar Bauchi, wanda ya tattauna da mijin wannan mata da ita kanta wannan mata, yanda suka je wajen wani boka da niyyar ya musu magani, amma kuma maimakon ya maganin sai ya musu ƙarya cewa jaririnsu ba mutum bane, wai aljani ne. Jaririn ba mutum bane, aljani ne. Ta yaya aka yi yaron da aka yi cikinsa wata 9 uwarsa ta yi laulayinsa sannan ta yi naƙuda ta haife shi, ya aka ya zama aljani? Camfi ba komai bane ba face camfi. Mun jima muna ji tun muna yara akan ce aljanu suna ajiya a cikin mace, sai su ɗauke ɗan mutum sai su sa ɗan aljani, ta yadda ake haihuwar wani ɗa wanda ake cewa wai ɗan ruwa ne. Ɗan ruwa, irin wannan camfin tun muna yara muke ji, amma babu shakka khurafat ne. Bari haɗa ku da shi shugaban 'yan sanda, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, yadda ya tattauna da su ɗaya bayan ɗaya suka ba da labarin yadda al'amarin ya kasance. Sunana Sakina, mijina a shekaruna 32, a gidan baki ƙaramar hukumar Ningi Local Government. Me ya faru da ke aka kawo ki hukumar 'yan sanda? Ni ce ba lafiya, da na kama da lafiya sai aka kai ni gun magani, ya mun magani. To shi ne yaro na ba da na haihu, kuma shi wannan Rufa'i da na haihu yaro na ba lafiya, sai muka kai yaron ya mar magani, sai ya ce mana ba mutum bane. Shi ya karbe shi, wai kuma sai da muka zo nan muka ji ashe wai shaƙe shi ma yayi. Amma kafin mu zo matakin yaron ki, ke me yake damun ki, kuma lokacin da aka kai kin an miki magani kin samu sauki? Na makance, na game da taɓin hankali, ya min taimako, Allah Ubangiji ya bada sa'a na samu sauki. To shi ne kuma nake ta gamuwa da larura duk shekara. To shi ne muka zo muka game da wannan istihal. Shi yaron naki da aka kai shi hannunsa me ya same shi? Rahin lafiya yake ta yi, zazzabi ne, rahin lafiya, ba ruwan nono, iya ta jinya. Shi ne ce mana ba mutum bane, shi watansa 2, kuma wata 1 kenan da shaƙe shi. Ya muka kai shi gun Rufa'i. Rufa'i ya ce muku da kuka kai shi farko, mai Rufa'in ya ce muku? Cewa ya ce mana ba mutum bane. Maimakon ya ban magani, ni uwar da ba lafiya, ce ɗana ba mutum bane, sai ya ce mu je mu da muka je muka da, ya karbe shi ya tafi jeji da shi. Shi kenan bai dawo min da shi ba. Ga kayan nan ma wasu duga suna. Da ya ce mun hada kai.
kin tambaye shi? Gaba ɗaya ya haɗa da kayansa ya tafi da shi. Da ya dawo ba yaro kin tambaye shi ina ɗa? To ya ce mana ba mutum ba ne. Shekarun ki nawa? Shekaru na 32. Yanzu ki yaran ka gaya miki wannan mutum ko ba mutum ba za ki iya ganewa? Yaron ne kika ce watan sa nawa? Wata 2. Kika bar shi a wajensa? Me yasa? Ai ya tafi da hijeji. Kwanan sa nawa a wajensa? Da ya tafi da hijeji ma haka ya dawo mana ba komai. Sai kuka tambaye shi. Muka ce ina yaro, ya ce ya raba mu da shi. Kiya kika ji a lokacin da ya ce ya raba ki da yaro tunda ɗanki ne wanda kika haifa? Kuka mana. Na yi ta kuka. Kin kai rahoto ne wajen ofishin 'yan sanda? Ba mu kai ba, muna shirin kaiwa dai, kuma Allah ya haɗa shi da daidai da shi. Ya yi musu su ma ga hiyan suka kawo shi na. Yanzu ya kike ji gashi an kama shi? Duk hukuncin da ya kama kuma. Wani kira kuma zaki wa mata masu tunani irin naki? Duk matar da ta Allah Ubangiji ya sa ta shiga wannan hali ta yi haƙuri da ƙaddara. Yauwa ta yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddata mata, shi kuma wannan Allah ya haɗa shi da dadayinsa ma ya gamu da shi tun da ya shiga hannun gwamnati ta fi ƙarfinsa. Ne Ra'aya Yusuf, mijin Sakina gidan baki. Ni dai Sakina ba ta da lafiya, sai na umarci ta je ta gurin ma'aifiyarta ta raka ta gurin mai magani. To da ta je gurin da aka kai ta gurin mai magani, sai mai magani ya ce ai ba ma jinyar ta aka gani ba, yaronta ne ba mutum ba. To da ce yaronta ne ba mutum ba, don haka ba abin da za a yi wannan yaro illa iyaka a raba ta da shi. A raba ta da shi shine mafi alkhairi. To ni ina gida na daga kasuwa, sai labari ya zo akan cewar fato wannan yaro fa lalle ba mutum bane. Mai magani ya ce mafi alkhairi a raba ka da wannan yaro. Na ce a raba inda hi ce to zan je in yi hawari. To dai a guguje dai kafin ma in yi hawari ya riga kaddamar da aikinsa. Har ma ya kira ni a waya yake gaya min cewa aiki fa ya kammala. Na ce aiki ya kammala, ya ce ya kammala. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaron aljani ne ya tafi, cewa ya tafi. To har ga Allah ina shirin kawo rahotonsa, kuma sai ga wannan ta zo ta kasance. Na ce to alhamdulillah faduwa ta zo daidai da zama. Shi ne ƙarshen bayani. Yanzu misali kamar yaron da yake bai da lafiya, ba ku yi yunkurin kai shi asibiti ba? Yaro na kalau yake, ba shi ne marar lafiya ba. Mamarsa ce marar lafiya domin tana da ciwon taɓin hankali. Yawwa shi ne na ce mata tun da wannan yaro ɗan uwansu ne na ɓangaren mamarta. Don haka mamarta ta raka ta gurinsa zai mata magani. To kuma da ta je ta, maimakon a zo min da maganar jinyarta, sai kuma aka zo min da maganar jinyar yaro, wai cewar yaro ba mutum bane. Da ya ce yaro ba mutum bane, ya kira ni a waya ya ce min wannan fa yaro ba mutum bane, mafi alkhairi kawai a raba mu da wannan yaro. In ce to raba haka man wannan iri, ba magani za a yi marba. Ya ce ai ba magani za a yi marba, kura ake yi. Na ce aljannin ake kura? Ya ce eh. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni a'a, shi ta dare kawai ya ce kura zai, shi ce ya ce kura yaro zai. Na ce ni ba yaro ne na kai marar lafiya ba, uwar yaro ce marar lafiya. Ina kira ga al'umman Bauchi da su fahimta akan cewa akwai mutanen da zaka gansu a cikin wani riga da kamala, amma ba hakan bane zuciyarsu. In ka duba fuskansa, ai bai nuna akan cewa shi malami ne zai iya baka magani ba. So mutane su dinga duba irin wayannan abubuwan. Wani abu yana damun ka, akwai asibitin gwamnati, za ka yi ka kai 'ya'yanka, kuma gwamnati ƙwararrun ma'aikatan asibiti za su gaya maka me yake damun yaro. Ana conducting running tests da whatsoever, zai iya baka resultin da kake so. Amma ba wai ina discouraging din mutane su je wajen masu maganin gargajiya bane, don ita ma maganin ita ta turawa ma ai daga herbs din gargajiyan ake samunta. To kun gani waɗannan mutane su ne sila, duk da yake a bayanansu in kuka saurara suna ikirarin cewa su fa ba su kai wannan jariri da niyyar a kashe shi ba, kuma da ya ce aljani ne, shi uban ma bai gamsu da cewa aljani ba ne. Amma akwai katotuwar alamar tambaya a kansu. Tabbas akwai alamar tambaya. Ta ya aka yi suka sallama yaron a wajen bokan bayan ya ce musu ba mutum ba ne? Ta ya aka yi bayan uban ya ce zai kori ɗan, kuma tambayar da jami'an tsaro suka masa suna cewa aljanin za a kora, yana cewa ya zai kori ɗan, kai kuma har ka yadda a ranka cewa ɗanka ba mutum bane za a kore shi, sai bayan an yanka sannan ka zo ka kawo kashi wajen 'yan sanda. Sannan in kuka bibiyi labarin ku saurara da kyau ku ji, za ku ga cewa ba su kawo rahoto da wuri ba, sai bayan hatsabibin bokan ya ƙara hayewa wata ɓannar, an kama shi dumu-dumu an zo da shi gaban 'yan sanda sakamakon rahotonsa da wasu mutane suka kawo, sannan su ma suka garzaya suka kai wa 'yan sanda rahoton irin ɓannar da ya yi musu akan ɗansu.
kaga kenan sun gamsu tun asali da cewa an kori aljani ne, amma daga baya suka gane zaluncin boka ne. To saboda haka shi sihiri ko da mutum ya ga biyan bukata, to zuwa wani ɗan lokaci ne zai juye ya dawo kansa, ya zame maka wata cuta ko wata musiba ko wani dai abu wanda ba zai baka ka zauna lafiya ba. Yayin da 'yan kasuwa suka gayyato sihiri cikin kasuwancinsu, za ka ga gobara tana yawa, asara tana yawa a cikin dukiyarsu. Haka a gida in aka shigo da sihiri cikin zaman aure, to za ka ga zaman lafiyar gidan ba zai taɓa ɗorewa ba, kullum a cikin rigingimu ake. Da haka muna nasiha da mutane, muna ƙarawa mutane nasiha su kiyayi yin mu'amala da boka, su kiyayi zuwa wajen boka. Ba ta yadda za a yi boka ya ma aiki sai ya raba ka da Allah, ya raba ka da annabi Muhammad, sai ya tabbatar da cewa ya ma abin da kai da rahmar Allah har abada, abin da in ka shiga wuta ba za ka fito ba har abadan abada, sannan boka zai dai biya maka bukata. Ka zama mazinaci, mashayin giya, ɗan caca, ɗan luwaɗi, kai ka zama mai kisan kai, ya fi alheri da ka zama boka, ya fi alkhairi da ka rika zuwa wajen boka, domin waɗancan abubuwan ana ce musu kaba'ir, manyan zunubai ne. Ko da sun shigar da kai wuta, to ko ba daɗe ko ba jima akwai ranar da za ka fito a yafe maka tafi aljanna. Amma zuwanka wajen boka yana cikin jinsin shirka ne, yana cikin laifuffukan da in ka shiga wuta ba za ka fito ba har abada. In ku kaga ka fito, to shedan da fir'auna da karuna da hamana da abu jahal da abu lahab za su fito su ma. Kaga kenan babu maganar rahama ga wanda yake bin bokaye. Amma mutane da yawa shedan ya ruɗe su, suna bin su, kuma ga irin ta nan suna gani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana zukatanmu, ya kare mu da kowace irin fitina. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.